za mu ci, su kuma suna neman abin da za su ci. Sun ce ba za mu yi ba, komai ba zai yi ba, bare ba za mu yi ba, komai ba zai yi ba. Wai su manta Allah ne mai, su manta da komai, su manta da komai, na san su manta da komai. Wai su manta Allah ne mai, su manta da komai, su manta da komai, na san su manta da komai. Adawa ba ƙarya ba, asiri ba wai ba, neman kudi kaga ba wai ba, wallahi ko zama wani ba wai ba. Yaro da kada yake girma, abinda kare na shi ke ma aiki. Domin ka kata allura ita karfe ce, bare shi makiyayi samsam ba shi da kaɗan. In ya same ka baya maka aiki na kaɗan, sai dai ka ga shiru kamar da ke wuta. Imanin ka sake ka yi wasa, mafi yawancin yara su suke son yin wasa. Shi ka babban fuso ya tashi ya nema, wasu ka nema kake sai su kira baka nema. In Allah kake nema sai sun kira shi haram. In za mu yi da su mu shirya masu sassaf, kasan koya ne kake an fi so a ga sassaf. Ko ake kake nema ka fi samun shi da sauki. Sun ce ba za mu yi ba, komai ba zai yi ba, bare ba za mu yi ba, komai ba zai yi ba. Wai su manta Allah ne mai, su manta da komai, su manta da komai, na san su manta da komai. Wai su manta Allah ne mai, su manta da komai, su manta da komai, na san su manta da komai. Wai su manta Allah ne mai, su manta da komai, su manta da komai, na san su manta da komai.